Barka da zuwa a Auwal Yasir, Aminu Zubairu, Something Hajara Usman, Sadiya Umar. Ok, ka danna mun wata alama da zai tabbatar min da cewar kana bibiyan wannan live class ɗin da nake yi a yanzu haka a cikin daren nan. Yauwa ka danna mun mu gani, gashi nan, Muhammad Aminu, Hajara Usman, something, gashi nan. Yau ka danna wata alama ta wadda zan ga ko kana bibiya ta cikin wannan live ɗin da nake yi. Insha Allahu za mu yi class ɗin yanzu. To masha Allah, alhamdulillah, na ga mutane da dama sun yi attending ɗin class ɗin nan sosai. To masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. To a gurguje dai abin da ya kawo mu, insha Allah za mu yi bayani akan kasuwancin mu na online da muke tallatawa. Wato kamfanin mu Mestro Affiliate Program. Insha Allahu, idan har ka samu ka mallaki wannan course ɗin namu, to ka sani cewar tabbas za ka dinga samun mazajen kuɗi da wayar hannunka sosai. Ka sani shi kasuwancin online da kake gani ya rabu kashi-kashi da dama. Wasu mutanen da dama za ka ga cewar suna son su yi kasuwancin online amma ba su da gogewa ko kuma in ce ba su da ilimin yadda za su dinga samun kuɗi da wayar hannunsu. Dole sai ka koyi wannan skill ɗin, sai an koya maka wannan ilimin samun kuɗin sannan ka fara samun kuɗi da wayar hannunka. Ka sani cewar idan har ka tsaya ka koyi skill ɗin yadda za ka dinga samun kuɗi a online, to no need ka samu kai ne neman aikin gwamnati ko kaza ko me ko kuma ka sani shi fa wannan kasuwancin nan ba fa link za a baka ba ka je kai ta neman mutane kana cewa wai sun danna link ɗin nan sannan ka samu referral sannan za ka dinga samun kuɗi da wayar hannunka. A'a, wannan ba shi bane ba irinsa bane ba kwata-kwata. Ko kuma a tura link a ce wai ka je ka cike Baba Tinubu zai bada ko kuma Baba Buhari zai bada 25,000 ko 100 ko waye. Duk wannan ba shi bane ba. Wannan duk ɓata lokaci ne. Ka sani cewar kasuwanci kake yi ta online, kasuwanci ake yi ta online wanda ake samun mazajen kuɗi da wayar hannu. Ba wai wannan shirman abun ba ka tsaya kana ta ɓata lokacinka. Ko kuma wani can ɗan gaggawa platform kamar yadda ake wa wasu daga cikin mutanenmu, musamman 'yan arewacin Najeriya ma. Za ka ga cewar 'yan kudu sun je sun ce musu wai sa kaza za ka samu kaza, kai kuma kawai ka je ka tura wannan. Ta yaya haka zai yi? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. A ce wai ka sa 6,000 za ka samu 600,000 nan take, ko kuma sa 7,000 za ka samu 700,000 nan take, ko kuma sa 10,000 za ka samu 1,100,000 nan take. Haba Alhaji, imagine. Ina mamakin wannan abun da mutane suke saka kansu a irin wannan abu. Ta yaya haka zai kasance? Za ka ji mutane da dama suna ce maka suna samun kuɗi a online ta hanyar amfani da wasu, amma ba ta wannan hanyar ba.